Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Lawal Ahmad jarumi a cikin Izzarsu. Kamar yadda muka muku alƙawari insha Allah 16 ga wata za mu kawo muku ci gaban Izzarsu episode 14 season 2 da karfe 8 na dare. Za mu kawo muku ci gaban wannan fim din mai suna Izzarsu a tashar mu mai suna Bakori TV da karfe 8 in Allah ya ku ci gaba da subscribing din Bakori TV sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon shirye-shiryen wannan tasha mai albarka ta Bakori TV. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara yi muku godiya akan bibiyar mu da kuke da kuma commenting da kuke mana da shawarwari kuma da kuke bamu akan wannan ingantaccen shiri namu mai faɗakarwa mai nishaɗantarwa wato Izzarsu. Muna tare da ku a koyaushe. Mun gode. Wassalamu alaikum. Sunana Lawal Ahmad jarumi a cikin Izzarsu Umar Hashim. Muna shirya muku cewa insha Allah muna set din Izzarsu season 2 kuma in Allah ya da gobe za mu ci gaba da kawo muku Izzarsu season 2 episode 14 in Allah ya da a Bakori TV. Ku ci gaba da subscribing din Bakori TV sannan ku danna karawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da asuba. Barkanmu da sake saduwa. Allah yi mana jagora. Kar ku manta yau Laraba da karfe 9 na dare za mu kawo muku fira da wasu daga cikin jaruman fim mai suna Izzarsu. Wannan program sunan shi sharhi akan Izzarsu. Zai rika zuwa muku duk ranar Laraba da karfe 9 na dare.